Mai sauraro, Assalamu alaikum. A yau ma muna ɗauke da wani sabon gajeren labarin mai taken hukuncin mace. Da fatan za ku biyo mu domin jin abin da labarin ya ƙunsa. Bin ko ina na jikina nake yi da kallo. Yanzu kam abin ya daina bani mamaki, sai ma dai a yi batun sabo. Domin dai ya zame min jiki. Shatin bulala tun ya samu mazauni a jikina. Kai ka ce almajirin da aka kai makarantar allo ya bijirewa malaminsa. A dole ya kwashi na jaki. Duk wannan abin ya zame min wani bambara kwai, domin idanuna sun rufe. Na zaɓi tuƙa tuwon makauniya da niyyar na sakata na wataya, na kuma yi abin da nake so sosai. Sai dai kuma abin da na manta shi ne, ɗan maciji kyau ne da shi. Mun fara soyayya da Ahmad, wanda ya kasance mutum mai zafin zuciya. Sai dai kuma sarautar da ke hannuna a wannan lokacin, na buƙatar gina fadarsa a cikin zuciyata. Wannan ne ya saka sam zafin zuciyarsa da hargaginsa ba sa wani tasiri a kaina, duk kuwa girman laifin da zan yi masa. Wata rana da dare, Ahmad ya zo hira gidanmu, sai ya miƙo min wayarsa tare da cewa, ki duba ki gani, kamar dai waɗannan kayan za su yi miki kyau. Murmushi na sa hannu na karɓi wayar, ina mai ƙarewa kayan kallo, ina kuma yaban kyawunsu, domin babu shakka Ahmad ya iya zaɓe. Ina cikin duba kayan, kiran wata yarinya ya shigo wayar. Sai da na ɗaga kiran kafin na miƙa masa wayar. Domin a lokacin zuciyata ko kusa ko nesa bata bani cewa mace ce ke kiran ba, amma jin muryarta ya riki dodon kunne na. Shi ya saka na fasa yunkuri na miƙa wa mamallakin wayar kayansa. Honey kana ji na? Shine abin da matar ta faɗa. Honey kana ji na? Shine abin da matar ta kuma maimaitawa a karo na uku. Bayan ta yi sallama ba a yi magana ba. Shi kuwa Ahmad, kamar kazar da aka fitar daga ruwan zafi, ya yi wiki-wiki da ido yana kallo na. Zafin kishi ya saka ba tare na katse kiran ba. Na buga wayar da ƙasa ina huci, kamar zakin da ya fito daga farauta bai yi nasarar cafke abin hari ba. Duk wannan uwar barnar da na yi, na fasa wayar maƙudan kuɗaɗe, bai saka na dakata ba. Sai nuna shi da ɗan yatsa da na ce, wallahi Ahmad, baka isa ka ce za ka haɗa ni da wata ba tun kafin na shiga cikin gidanka. Duka ma bikin namu saura kwana nawa ne, amma tsabar rashin mutunci har ka zauna kana kula wasu karuwai na ban. Ai ban karasa ƙarshen kalmar banza da na niyyar faɗa ba, sai ji na taune harshe na. Nan take na ga taurarin azaba sun biyo baya. Wannan kuwa ba don komai ba, sai don marin da Ahmad ya wanka mu, wanda ko a gidanmu, rabon da wani ya ɗaga hannu ya dake ni har ta kai ga su wanka min mari na manta. Fashewa na yi da kuka, na juya na shige cikin gida da gudu, na bar Ahmad a tsaye a bakin gate. Tambayar duniya an yi min akan menene ya faru, amma na ki faɗa musu. Bayan kwana biyu Ahmad, kamar zai ciro zuciyarsa ya yi min kyauta, haka ya rinƙa lallaɓa ni tare da bani baki da kuma ban haƙuri, da nuna nadama da dana sanin abin da ya aikata. Faɗi yake, haba Mina, ki yi haƙuri mana, shi ɗan adam ai ajizi ne. Ban yi don wata manufa ba, sai don ɓacin rai, amma ba zai sake faruwa ba. Giyar soyayya da kuma ƙwarewarsa wajen iya sarrafa zuciyata ya saka na yi wa abin da ya yi riko da sakainar kashi. Ba ɗauki wani lokaci ba aka ɗaura aurenmu. Farkon auren soyayya muke ginawa mai tsafta, har ranar da ya dawo gida da ɓacin rai. Na yi ƙoƙarin kwantar masa da hankali, amma abin ya ci tara. Har raina ya ɓaci, ban yi aune ba. Kalmar idan ka so ka haɗi zuciya ka mutu kai ka sani ta fito daga bakina. Na juya baya da niyyar bar masa ɗakin, amma ya yi saurin cafko ni. Ya fara naɗa min na jaki, tamkar Allah ya aiko shi. Tun daga wannan rana, na zama burin wasa a wajen mijin da muka gina soyayya da shi. Da ni da jaka ba mu da maraba. Duk ƙoƙarina wajen ganin na guji ɓacin ransa, amma hakan ya ci tara. Ba a taɓa kwana biyu na kirki Ahmad bai taɓa lafiyar jikina ba. Duk hasken fatata Ahmad ya yi mata ado da sawun duka. Sai dai, ko da zan faɗa ma wani babu wanda zai yarda. Domin dai Ahmad ɗin a waje mutumin kirki yake. Kamar zai je Makka da ƙafa ne ya dawo. Tsabar tsoron Allah a titi. Amma a cikin gida, abin da bai kai ya kawo ba, sai ya hawan da duka, kai ka ce kayan wanki. Ni kuwa ba ni da wani kataɓus, sai dai na zauna na kama kuka, wanda ya zame min abin yi. Tsoro da fargaba su suka cika min ruhi. Ko da motsin iska na ji zan fara karkarwa, tuna hawaye su wanke min fuska. Na zama abin tausayi, kai ka ce marar galihu. Sai dai daren yau na ci alwashin ƙwato wa kaina 'yanci. Domin dai abin ya yi yawa, wai an ce shege ta hauka. Sai da dare bayan ya dawo gida, sai ya hauni da faɗa kamar dai yadda ya saba.
Na shiga cikin bedroom na tsaya ina tunanin mafitar da zan ɗauka, domin dai yau ba zan bari ya dake ni a banza ba. Gashi ya shigo ɗakin yana mai faɗin Mina, me yasa kika raina ni ke kam? Na ruga da gudu da niyyar na guje masa sai ya biyo ni. Na saka hannu na cire ki ɗin ɗakin na dawo bakin bedroom ɗin na tsaya. Kai ka ce mai jiran takwana. Ya ce Mina, wannan wani irin iskanci ne? Ki buɗe ƙofar na ce ko? Kallon banzan da na watsa masa shi ya saka shi shiga taitayinsa. Na ce wallahi yau Ahmad ko ni ko kai a cikin gidan nan. Na gaji da wannan cin kashin da kake yi min. Okay, tunda dai kin zama marar kunya, ki jira ki ga abin da zan yi miki a gidan nan. Ban yi aune ba na ji ya buɗe ƙofar da spaya ke ɗin hannunsa. Ina ganin ya nufo inda nake, na ɗaga kwalbar da ke hannuna gadan-gadan, na kuma zuba masa idanu ina muzurai. Bai yi tsammanin abin da nake niyyar aikatawa zai iya faruwa ba. Sai dai a wannan karan, tuni na zama ƙadangaren bakin tulu. A bar ni na ɓata ruwa a taɓa ni kuma in fasa tulu. Ban gama tunanin halin baƙin cikin da Ahmad ya saka ni a ciki ba, sai jin saukar mari ne akan fuskata. Nan take na ji wani ruwa mai ɗumi-ɗumi ya biyo bakina. Hannu na saka cike da firgici. Na lakaci abin da ya zubo ɗin. Ban tsinke da lamarin ba, sai da na ga jini a hannuna. Ido na ƙara zarowa na kwarma ihu, wanda ko a mafarki aka ce zan ce wannan maganar ba gaskiya ba ce. Cikin abin da bai kai sakwanni 10 ba komai ya faru. Da jinin da na gani a jikina, da kuma Ahmad da na tsinkayo kwance babu alamar numfashi a jikinsa. Ga kuma gefen goshinsa yana fitar da jini. Bin gangar jikin da ke kwance nake da kallo, kafin kuma na fahimci ai kwalbar turaren da na yi masa barazana da ita ɗin ce dai ta saka shi a wannan halin. Ai kuwa sai na durƙusa a gabansa na fashe da kuka. Wannan karan da ka ji kukana za ka fahimci kuka ne mai cike da firgici da tsoro, har da neman agaji, duk da dai har yanzu kwanyata ba ta hasko min abin da ya dace na yi ba. Ahmad, Ahmad, haka na shiga faɗa ina jijjiga jikinsa daidai ƙarfina. Ganin dai ihu bayan hari nake yi, shi ne ya ƙara sage min sauran ƙwarin gwiwar da ke gare ni. Na kuma rushewa da kuka na ce Honi, don Allah Habibi ka tashi. Tashi ka ci gaba da bugun jikina, babu abin da zan sake ce maka. Na kuma faɗa da gunjin kukana. Wayar Ahmad da take ƙara ce ta maido da ni cikin hayyacina. Ban damu da mai kiran ba na ɗaga, ina kuma fashewa da kuka. Don Allah ku zo na kashe shi. Shi ne abin da na samu kaina da furtawa bayan na ɗaga kiran wanda ya kira. Ban san mintuna nawa na ɗauka a wajen ba sai na ji sallamar Abdul abokinsa daga falo. Da gudu na fito falon, kafin na shiga yi masa nuni da cikin ɗakin, domin tashin hankalin da nake ciki ya fi gaban na yi masa magana. Ina tsaye kamar an shuka dusa. Abdul ya fito da Ahmad, bai tambaye ni abin da ya faru ba, sai ce min yayi mu je asibiti. Muna isa asibiti na nemi gefe na takure. Babu abin da nake tunani a raina sai cewar ban yi wa Ahmad adalci ba. Idan har ya rasa ransa to tabbas alhaki ya rataya a wuyana. Wata muguwar zuciya ce ta yi saurin kwaɓata daga kundin nadamar da nake ƙoƙarin buɗewa. Ta ce aikin banza, dukkin wani damu kamar ba shi ne ya yi sanadiyar zubewar cikinki ba. Cikin da ko sanin akwai shi baki yi ba. Sai kawai na gyaɗa kai. Na hau kan wannan busar sarewar da shaiɗan ke yi min. Na yafa wa duniyata. Ina zaune a wajen jigum sai ga Abdul. Ya ce ki share hawayenki ya samu sauƙi domin har ya farfaɗo. Ban sani ba likitoci ne suka san aikinsu ko kwa dai ni ce ban san tsawon lokacin da na ɗauka a wajen ba. Sai kawai na miƙe kafin na ce alhamdulillah tunda dai ya samu sauƙi. Idan an sallame shi ya same ni a gida. Ina gama faɗin haka ban tsaya jiran amsar Abdul ɗan ba na bar harabar wajen. Sam nadamar abin da na yi wa Ahmad bata kuma kawo min ziyara ba. Domin ko da isa ta gidan ma, gyara jikina na yi. Abincin da na zuba masa na ci na ƙoshi, sannan na gyara kwanciya, duk da dai dare ya yi, amma ban damu da rashin mijin nawa ba. Dama can ko yana gidan ba kullum yake kula ni ba. Idan ya so ma, zai tafi falo ne ko ɗaya ɗakin ya yi kwanciyarsa. Idan na yi masa ƙorafi sai ya honi da masifa, ya kuma tara min na jaken ciwon nan bai dame shi ba. Washe gari ina cikin barcin safen da na koma. Bayan na gyara gidana na sanya turaren wuta kamar yadda na saba. Sai na tsinci muryarsa yana faɗin, babu shakka kin cika 'yan rainin hankali. Ki yi yunƙurin kashe ni kuma babu abin da ya dame ki? Ki zo nan ki yi kwanciyarki? Bude ido na yi na zuba masa na mujiya. Ina kallon bandejin da aka rufe masa raunin da na je masa. Na ce a'a gawa ta kira mi barka da zuwa. Cike da mamaki Ahmad ya kalle ni.
domin dai Allah na canja masa daga Aminar da ya sani a baya. Minar da ba ta son ɓacin ransa, wadda ko magana zai yi ba za ta tanka masa ba sai ma ta riƙa ba shi haƙuri. Amma wannan karan sai ya ga canji daga gare ni, irin wanda bai taɓa zato ba, a lokacin kuma da bai yi tsammani ba. Ya ce lallai Mina, baki na dama ko da na sanin abin da kika aikata min ba ko? Banza na kuma yi masa ban ce masa komai ba. Ya ce a gaskiya ba zan iya ci gaba da zama da mace marar kunya ba. Idan dai da ni da banza duk ɗaya nake, ki je na sake ki saki ɗaya. Wani irin gumi ne ya shiga tsatsafo min a goshi, domin tashin hankalin da na shiga. Babu matar da mijinta zai sake ta ce bata ji komai ba, don ko babu komai, mutuwar aure ba abu bane da ake so. Mikewa na haɗa kayan da zan buƙata kai tsaye kafin na ƙare masa kallo na ce, Allah ya haɗa kowa da rabansa Ahmad. Na gwammace zamani ne kaɗai a gidanmu, da dai na ci gaba da ƙunsar baƙin cikinka. Ka sani a cikin wannan halin na rashin mutunci, mun yi asarar gudan jininmu, wanda na zaɓi ɓoye maka zubewarsa ne saboda wasu dalilai. Amma yanzu ka je, da yardar Allah za ka haɗu da daidai kai, kuma ko babu komai, yanzu kam ka san menene hukuncin mace, ka san yadda mata ke ɗaukar hukunci a hannunsu. Haƙiƙa ni kaina na san maganganu na sun yi tasiri a zuciyarsa, domin nan take na hangi nadama da na sani a idanuwansa. Sai dai bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Na zaɓi barinsa akan ci gaba da zaman baƙin ciki da shi, domin Bahaushe na cewa mai hali ba zai fasa halinsa ba. Har bayan wani lokaci da rabuwata da shi, nakan tambayi kaina, anya kuwa abin da na yi na ɗaukar hukunci a hannuna na yi wa kaina adalci? Mai sauraro, ya kuke kallon wannan labarin? Shin Amina ta yi wa Ahmad adalci ko ba ta yi masa ba?